Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Yan uwa barkamu da sake sauraro ku a cikin wani sabon bidiyon. Bidiyon mu ne mun kawo muku ci gaban bidiyon na farko da muka kawo kan yadda ake koyon zane insha Allah. Ba tare da bata lokaci ba mu shiga cikin bidiyon, amma kafin na taimaka ka danna alamar subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa. Idan wannan bidiyon ya burge ka wanda zamu gabatar taimaka ka danna mai alamar like. Mun gode. Mu shiga cikin bidiyon. To kamar yadda kuke gani ga app din nan mai suna Planner 5D, zamu ajiye muku link din shi a ƙasan description, bara mu bude shi. Wannan app din gaskiya babban application ne saboda zaka iya samun kuɗi da shi idan ka goge ka kware a iya zane. Zaka yi zana masu zane masu abin gan gidaje na angoku ko na wani haka kusa da kai za su iya biyan ka, saboda abu ne wanda gaskiya ba abin da babu ciki. To ga nan wurin ya bude kama ka, sai ka to ka taba new project, ga gurin nan zai bude shi, ga nan zai bude. To bayan ya bude ga nan guraren kuna gani, wannan fuska ita zai kawo muku ga nan guraren da kuke gani, haka shine zai nuna ma. To kamar da kuke gani wannan alamar ta plus ga ta nan ƙasa, in ka taba zai bude ma duka komai da komai. Nan in zaka dauko daki ne ka saka cikin daki, nan kuma bangaren gini ne da komai, ga taga ga kofa ga waye duka dai app din gaskiya babban app ne ga nan kamar da kuke gani. Idan muka ji abu na gaba shine kamar kayan daki, nan kuma kayan daki da waye duka dai da kayan motsa jiki da duka ga nan. Kuma nan bangaren abin da ya shafi gareji ne. In muka shiga na farko kun ga abin da ke akwai ga nan guraren kamar da kuke gani. App din gaskiya ba wai karamin abu bane ba, saboda yana ma dan amfani da network ne. In muka zo abu na biyu ga nan guraren bangaren in zaka haska cikin gidanka, ka gama zane zaka saka kwaye ga sunan fitilu ga sunan kuna gani. In muka je abu na uku kenan ga nan gurin, wannan shine inda ake wanka haka, kuna da gani ga nan guraren wanda mu ba ma a cika aiki da sunan ba sai dai ko tura. Ga nan garage ga mota ga keke ga motoci kala kala ga jirgi ga duka dai. App din gaskiya zai yi matukar burge ku sosai. Ku biyo mu a cikin wannan channel domin koyon yadda za ku yi zane wanda zai ba ku mamaki. Nan bangaren fulawoyi ne, nan kuma shine bangaren in ka shiga zai baka zabi guda 5 kenan. Ga nan zamu shiga na farko ga nan. To kun ga irin, to kamar da kuke gani ga nan guraren, idan muka sanja taba kuma bara mu koma ga nan guraren. Okay, mun shiga nan. Yawwa to kuna gani nan irin nan gadan nan ne na huta dai, duka dai kuna gani dai ba ma hina muku bayani ba, duk wanda kuka kun san ko me shi. Ga nan guraren muka shiga, wannan kujeru ne kamar irin kai da iyalinka za ku ci abinci, ga nan masu hudu. Nan kuma ga nan guraren muka shiga, wannan irin na ka fito daga wanka ne irin haka za ka dan kwanta ga nan. Yawwa to kamar da kuke gani kuma idan muka shiga nan kujera ce ta mutum ɗaya ga nan kuna gani. Idan muka je abu na gaba ga nan guraren bara mu ga, wannan shine kamar tebur kenan. Idan muka yawa to ga nan kamar da kuke gani, nan kuma kujeru ne su ma dai ga nan tebur kenan. Nan kuma idan muka zo abu na gaba shine kamar irin ciyawa kenan wanda ake sakawa tsaka gida yayi kyau. Ga nan guraren idan muka je abu na biyu bangaren kayan daki kuna gani ga sunan guraren. Bara mu fara da ƙasa, nan gurin kare ne ga sunan kuna gani, karnuka ne irin ga tsuntsaye ga waye. Nan kuma irin na holiday ne ga sunan guraren. Idan muka zo na biyu bangaren sport ne, ga kayan motsa jiki waye duka dai. Idan muka zo abu na gaba bangaren kiɗa kenan, ga kayan kiɗa nan kuna kalla, jita ganga waye duka da sauransu dai. Abu na gaba idan muka je kuma shine bangaren mutane, kuna gani ga nan kone da irin salon da zai, in zaka kwantar da wannan, in zaka waye duka dai. Idan muka je kuma na gaba kenan bara mu ga wani ne za mu shiga, plant kenan irin fulawin nan ne na kwalle cikin gida duka dai ga sunan kuna gani. Bidiyon ba musu tsayi ne shi yasa kamar da kuke gani. Idan muka je kan abu na gaba kuma shine irin bangaren abin da ya shafi cikin gida haka, kuna gani ga nan wannan na fura wutan nan ga nan guraren kamar da kuke gani. Da in muka je na gaba kuma za mu zo bangaren, to wannan kuma me itace ne ga sunan da gate haka dai ga nan duka dai. In muka je na gaba kuma bangaren yawa kuna gani kayan sha ne, tea apple waye duka dai da wata giya lemu ne duka. Idan muka je kuma abu na gaba kenan shine bangaren abin da ya shafi haka carpet na cikin daki. Ga nan guraren carpet wanda ga sunan kala za ku yi ta gani ma, ga sunan mai cycle mai triangle waye duka dai. Idan muka kuma je, saboda yanzu muka ce mu ta shiga su gaskiya bidiyon zai tsawo, amma bara mu ta caccanka muna shiga kuna kalla. Wannan shine kamar labule haka ga sunan kala he wayanda kake so. Bara mu sake canka wani haka dai. To mun haɗo ni ko me ma ga nan dai muna ta shiga dai, kawai ku biyo mu cikin bidiyon.
yau to kamar yadda kuke gani mun gama nuna muku wasu abubuwan da ake hada gida da su dai ba za su nuna duka ba, mu ce za mu nuna muku su baki da, amma wayannan su ne takaitattu. Mu hada a bidiyo na gaba episode 3 kenan insha Allah domin sanin wasu sirrukan na wannan abu mai suna planner 5.